Wata majiya ta shaida wa BBC cewa 'yan ƙungiyar sun shiga yankunan Sokoto ne daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali, kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. Sukan yi wa'azi tare da bayyana wa jama'a cewa su ba sa tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'in gwamnati na siyasa, kuma ba su yadda da karatun boko ba. Yanayin tsaro akwai nan kuma can inda muka hito akwai tsaro. Akwai sojoji an kai muna, ba don sojojin ba da sauran da a can sun baro can. Amma muna buƙatar ƙari, muna buƙatar tsaro. Tsaron nan ko shi ne wurin nan alamun da muke gani mutanenmu da suka hargitse waɗanda annan da waɗanda suka tafi. In ba yi muna kam na soja aka yi muna ƙarin tsaro ba, akwai wuya mu koma taro su ta hore. Amma muna buƙata sojoji tsaro kan an yi tsaro. Mun yawa kuma mun gode ba mu rena ba, amma muna buƙatar ƙarin tsaro. Sojoji kan suna aiki dan haka suna nan dare da rana in an ka ce ga su saboda mutane suna nan koshi suna jiyowa ana ganin su. In an ka ce ga su nan su tashi su ɗauka su tafi su kora su. A jima can su ce sun tafi nan sai kuma su koma su kora su tafi. Ranar Juma'a ina iya tuna ina nan aka bugo min waya ga su can garin Kunci suka ɗalla wata bindiga suka halba suna halbi harsashen bai kawa ga gari. Yare suka dunware su da suka ji tsoro. An gwada min harsashen su da suka bari kwamsan harsashen su guda 80 an ka kwaso. A bakin gwargwado sosai akwai tsaro, kuma muna samun kulawa ta musamman a nan cikin wanga wurin. Gwargwado duk da a nan yake kana jin daɗi, to ya kasance a ce kana cikin gidanka ya yi maka daɗi bisa kana nan duk da kulawa da kake samu ta ƙarƙashin gwamnati. Nan ina cikin kwanciyar hankali bisa ga can ƙauye, saboda ƙauye banda tsaro, kuma koyo shi cikin fargaba nake in ina ƙauye, dan ganin nake koyo shi suna iya dawowa. Amma nan ban taba tunanin su zo nan su same ni ba, nan inda muke. Yes, abin da yasa ganin nake muna cikin gari muke, kuma akwai jami'an tsaro lokaci suna kawo, kuma suna nan cikin gari wanda yake koyo shi muna tunanin suna iya kawo mana doki ko da an ce ga wani abu ya faru. To shi ɗaya yasa nake jin natsuwa, hankali na yana kwanciya fiye da can ƙauyen da ba ka ganin jami'an tsaro sai wani abu ya faru in an kira su, wanda yake kamin su tahi duk mai afkuwa ta daga ita abu.